gwamnatin jihar gombe ta rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da kasar new zealand domin inganta noman kananan dabbobi. Mataimakin gwamnan jihar gombe ya buƙaci matasa a ƙasar nan da su rungumi ɗabi'a na karatu da rubutu. Cibiyar sulhu ta buɗe wani taron ƙarawa juna sani a dangane da harkokin da suka shafi tsaro da kuma bunƙasa zaman lafiya. Jama'a barkamu da mucin sunana Yakubu Ibn Ajiyar Gadam, zan kuma karanto fassarar labaran namu na yau ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin jihar Gombe ta rattaba hannu na fahimtar juna tare da hukumar bunƙasa noman dabbobi wato kiwon ƙananan kaji kenan na ƙasar New Zealand a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyi na bunƙasa samar da ƙananan dabbobi da kuma tallafawa ci gabansu. Bayanin da ya fito dauke da sa hannun darakta janar na kula da harkokin yada labarai na gidan gwamnati gwamnati Ismaila Obamisili ya da cewa mahalata na haɗakar wannan shiri wanda manufarsa shine karfafa wa harkokin da suka shafi inganta yanayin muhalli da kuma inganta sanariya da ma karfafa damammaki na tattalin arziki a sassa daban-daban da suka shafi kiwon ƙananan dabbobi. Ya kuma bayyana cewar wannan shiri na rattaba hannu ya biyo bayan wani aiki da aka gudanar ne da ziyara na kwanaki biyu na kwarewa wanda waɗansu manya-manyan jigajigan tawaga suka dirko jihar Gombe tare da rakiyar gwamna Muhammadu Inuwaya wanda suka gudanar da wannan shiri a ƙasar ta New Zealand. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya dai wayannan sassa guda biyu za su haɗa gwiwa da wayannan hukumomi ta fannin kwarewa a harkokin da suka shafi tsare-tsare na kiwon kaji da ma harkan da suka shafi yanayin muhalli da dai sauran ayyuka na karfafa gwiwa. Wannan haɗaka har yau zai samar da wani dama na haɗin gwiwa domin gudanar da hanyoyin bincike da suka hada da haɗin gwiwa da jami'ar jihar Gombe da ma samar da damammaki da suka shafi kwarewa da ma bincike irin na zamani domin tabbatar da aiwatar da wannan shiri. Tawagar na haɗakar za ta kuma kafa wani ayyuka da suka shafi haɗin gwiwa da ma bunƙasa harkokin shirye-shiryen ƙarfafa ayyuka tare da kula da yadda wayannan ayyuka za su ci gaba da gudana yadda ya kamata. Mataimakin gwamnan jihar Gombe Dr. Manasa Daniel Jatau ya shawarci matasan ƙasar nan baki ɗaya da su rungumi ɗabi'ar rubutu da karatu da kuma jajircewa a harkar ilimi a matsayin muhimmin hanyoyi na gano basiran abubuwa tare da bayar da gudumawa mai tsoka domin ci gaban al'umma. Dr. Manasa Daniel Jatau ya bayyana hakan ne a ofishinsa a lokacin bikin ciyar da wato bikin shekaru 70 da ya yi a duniya da kuma kaddamar da waɗansu littattafai guda 5 da ya rubuta wanda aka gudanar a kwana-kwanan nan a cibiyar taro ta bukukuwa da ke rundunar sojin sama na Najeriya wato NAP da ke garin babban birnin tarayya Abuja. Ya nuna damuwarsa kan abin da ya kira raguwar al'adun karatu tsakanin matasa. Yana jaddada cewa ilimi yana ci gaba da kasancewa muhimmi ginshiki wajen bunƙasa mutum da kuma sauya al'umma baki daya. Mataimakin gwamnan ya kuma karfafawa matasa gwiwa da su samar da ɗabi'ar karatu, neman ilimi da kuma koyon abubuwa na tsawon rayuwa domin su fifita muhimmancin muhallinsu da kuma ƙalubalen rayuwa. Ya kuma nuna damuwarsa kan abin da ya kira karuwar ɗalibai marasa mayar da hankalinsu akan karatu a manyan makarantu na gaba da firamare inda wasu iyaye da dama suke kokarin kulawa wato da 'ya'yan nasu a fannin sa musu da dukkanin awabin da suka dace amma ba sa iya sa musu ido saboda su yi karatun yadda ya kamata. Da yake waiwaye kan bikin ranar haihuwarsa da kuma kaddamar da littattafan, mataimakin gwamnan ya ce irin goyon baya da aka nuna masa ya tabbatar da cewar har yanzu 'yan Najeriya da dama na daraja ilimi tare da shirye-shiryen bayar da gudumawarsu ga ci gaban ƙasa. Mataimakin gwamnan
ya kuma sake jaddada aniyarsa na ci gaba da bunƙasa ilimi da kuma jagorantar matasa, inda ya ce sabbin littattafan da aka kaddamar an yi su ne domin taimakawa matasa wajen rayuwa mai ma'ana, tunanin mai zurfi da kuma shugabanci nagari. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Gombe wato Gomsek ta bayyana cewa ta kammala dukkanin rangadin tattauna da masu ruwa tsaki a fadin jihar nan gabanin zaɓen ƙananan hukumomi da ake shirya gudanar da su a ranar 20 ga watan 5 na watan Afrilun wannan shekara. Da yake zantawa da manema labarai a garin Gombe, kwamishinan da ke kula da harkokin hukumar Alhaji Yusuf Ishaku Baji ya ce hukumar ta kammala dukkanin shirye-shirye domin gudanar da zaɓe mai sahihanci, gaskiya da kuma babu tangarɗa a fadar jihar Gombe. Wakilin Shu'abu Umar ya kawo mana cikakken labarin. Alhaji Yusuf Ishaq Baji, wanda shine mai kula da hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe ta jihar Gombe, ya bayyana cewa hukumar ta riga ta tattauna da manya masu ruwa da tsaki, ciki har da jam'iyyun siyasa, sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin farar hula a matsayin wani bangare a cikin ƙoƙarin tafiyar da zaɓe a cikin nasara. To gaskiyar magana ita ce akwai wani tsari da muke da shi musamman mutanen arewa, kuma koda a zaɓen gama gari, na abin da yake jawo voter apathy, wanda mutane sukan zauna su ce ai ko na zaɓa ma ba abin da na zaɓa za a bani ba. To a ƙa'ida a matsayinka ta ɗan ƙasa, babban huruminka shine na farko ya zama kana da katin zaɓe. Na biyu, idan aka tashi yin zaɓe ɗin nan ka tabbatar da cewa ka fito ka yi wannan zaɓe. Sannan idan wani abu ya fito akasin abin da kake yi nan, to kai ka sauke naka. Kuma wanda ina ganin ita wannan hukuma, idan ka duba da irin mutanen da shi mai girma gwamna ya zakulo saka, kusan wani sabon tsari ne wanda a baya ma ba a taɓa samun irin wannan ba. Ya ƙara da cewa hukumar na jiran amincewar majalisar dokokin jihar Gombe da kuma gwamnan jiha domin faɗaɗa gudanar da zaɓen zuwa dukkan ƙananan hukumomin ci gaba guda 13 wato LCDS. A cewarsa, za a gudanar da zaɓe a LCDS ne bayan ƙirƙirar wato gundumomi wato wards daidai gwargwado a dukkan ƙananan hukumomi da kuma LCDS din, domin tabbatar da adalci da wakilci mai inganci. Kwamishinan ya kira ga 'yan ƙasa waɗanda suka cancanta su kada zaɓe da su yi rijista tare da karɓar katin zaɓensu a gabanin zaɓe, yana mai ƙarfafa su da su shiga harkar zaɓe yadda ya kamata ba tare da gujewa ko kuma sakacin ƙada kuri'a ba. Wannan shi yasa a wannan ziyara da muka kai mun ƙara mai da hankali wajen faɗakar da jama'a game da muhimmancin yankan katin zaɓe ɗin nan, wanda idan za mu kawo misali, akwai yankuna da a da suke da wasu rumfuna da ba su kai yadda ya kamata ba. To abun yadda yake shine, idan yanzu rumfar zaɓe tana da mutum 500, ba za a ƙara mata wata a jikinta ba, amma duk lokacin da kuka dage aka yi rajista ya ƙaru zuwa 900 ko da 50 ko sama da haka, to kuna da hurumi wanda dan majalisar da ke wakiltar mazabar Akko ta Arewa majalisar dokoki ta jihar Gombe, Musa Muhammad Wuro Biriji, ya kai ziyarar ganewa idanunsa da kuma jajantawa waɗanda gobara ta ritsa da su a sabuwar mil 3 da ke nan garin Gombe. Da yake jawabi jim kaɗan bayan ya zazzaga domin duba wannan al'amari, dan majalisar ya alkawarin cewar zai gabatar da wayannan bukatu nasu a gaban majalisar dokokin ta jihar Gombe domin a nemo musu tallafi daga hukumar nan ta bada tallafin gaggawa ta ƙasa wato nema da kuma ta jihar Gombe sema. Musa Wuro Biriji ya kuma bayyana shirin gwamnatin jihar Gombe na inganta harkokin kasuwanci a sabon mil 3, inda ya kira ga masu kasuwanci a wannan yankin da su ci gaba da bai gwamnati cikakken haɗin kai da goyon baya. A baya yayin da suke karɓar hukuncin ɗan majalisar shugaban na 'yan kasuwa na mil 3 Alhaji Awal Abdulkadir da kuma sarkin kasuwan na mil 3 wato ɗan Ningi, dukkaninsu sun gode wa ɗan majalisar sakamakon ziyarar tasa,
kuma suka bayyana cewa gobarar ta faru ne a ranar juma'a makon da ya gabata a sakamakon matsalar wutar lantarki. Sun yi kuma kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta taimaka waɗanda abin ya shafa domin rage raɗaɗin asarar da suka yi. Haka kuma ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa Malam Adamu Musa ya gode wa ɗan majalisar kan nuna damuwa ga waɗanda abin ya shafa, yana mai kira ga waɗanda abin ya shafa da su ɗauki lamarin a matsayin nufi na Ubangiji tare da addu'a kada irin hakan ya sake aukuwa a nan gaba. Kwamitin sa ido kan shirin dasa bishiyoyi na jihar Gombe wato Tureji ya bayyana cewa ya ginda sharuɗa domin sakin motoci da suka haura 10 da aka kwace waɗanda ke makare da itatuwa da kuma gawayi daga hannun kwamitin. Shugaban kwamitin ne mai tula Dr. Abubakar Atare Buba ya bayyana haka yayin da yake jawabi ga direbobin motocin da aka kwacin kan sharuɗin da aka shimfiɗa musu kafin a saki motocin nasu da ke ajiye a harabar ofishin hukumar nan ta 3G. Shugaban kwamitin wanda wani memba na kwamitin Jauro Abubakar Garba ya wakilta ya ce dukkanin waɗanda aka samu da laifin dole ne su bayar da tsiron bishiyoyi guda 50 domin dasawa tare da gabatar da sahihin takardun tuki masu inganci ga hukumomin da ya dace da kuma rubutacciyar alkawari cewa ba za su sake tsunduma cikin irin wannan aiki ba tare da gabatar da lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN. Ya kuma ƙara da cewa itatuwan da gawayin da aka kwace ɗin za a rarraba su ga makarantun kwana na gwamnati. Jauro Abubakar Garba ya kuma gargaɗi 'yan kasuwa da ke da ɗabi'a na sare itatuwa da bishiyoyi ba tare da ƙa'ida ba musamman domin kasuwanci da su daina hakan kuma su fuskanci fushin hukuma na doka idan aka kama su. Da yake magana a madadin waɗanda abin ya ritsa da su, Bello Abubakar ya ce an kwace musu motoci sama da makonni 2 da suka gabata suka shuɗe a lamarin da ya jefa su cikin kunci da halin haƙula'i a sakamakon ganin cewar su ma masu iyalai ne. Ya kuma alkawarin cewa za su bi dukkanin sharuɗan da kwamitin ya gindaya musu saboda a rabu lafiya. Jami'ar gwamnatin tarayya ta Kashire da ke nan jihar Gombe ta nada sabon mataimakin shugaban jami'ar wanda shine Muhammad Inuwa Jafaru. Farfesa Muhammad Inuwa Jafaru ya kasance zakara ne bayan gana wanda kwamitin kula da harkokin jami'ar ta gudanar wanda aka gudanar da shi a sakamakon karewan wa'adin tsohon mataimakin shugaban jami'ar wato Farfesa Umar Alhaji Fate wanda ya kasance a kan wannan kujera sama da shekaru 5 da suka shuɗe. Yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan ganawar majalisa, mataimakin shugaban jami'ar da kuma shine shugaban gudanarwa na jami'ar Farfesa William O. Aderomi ya bayyana cewar wannan zaɓe da aka gudanar ya biyo bayan tallata wannan kujera da aka yi ne wanda mutane kimanin guda 27 suka nemi wannan kujera. Farfesa Aderomi daga bisani sai bayyana cewa Farfesa Muhammad Inuwa Jafar dai ya kasance wanda ya fi dukkanin daga cikin 'yan wanda suka nemi kujerar ne a sakamakon ganin irin kwazonsa da kuma cancantansa da irin abubuwan da ya gudanar a baya. Ya kuma yaba wa tsohon mataimakin shugaban jami'ar to Farfesa Umar Alhaji Fate a sakamakon irin gagarumin gudunmawa da ya bayar wajen ciyar da jami'ar gaba a fannin da ya shafi samar da gine-gine. Daga bisani sai bayyana godiyarsa ga membobin hukumar gudanarwa ta jami'ar da ma'aikata da ma ɗalibai na jami'ar sakamakon haɗin kai da goyon baya da suka bai Farfesa Fate har ya zauna a kujerar na tsawon shekaru 5 kuma ci wannan nasara. Ya kuma bukace su da su faɗaɗa irin wannan goyon baya ga sabon mataimakin shugaban jami'ar ta Kashire. Da ke da jawabi a dangane da tambayoyin da 'yan jaridu suka masa, Farfesa Aderomi
ya zayyano waɗansu daga cikin matakan da aka bi na zakulo sabon shugaban jami'ar, wanda ya hada da yawan shekaru da kuma irin ayyukan da mutum ya yi wa al'umma da ma damammakin da yake da shi na samun wa jami'ar kuɗi da kuma samun mata ayyuka da kuma kwazonsa wajen wallafe-wallafen jami'ar da ma irin kwazon da ya nuna a lokacin da kwamitin ta zanta da shi. Majalisar gudanarwa ta kwalejin ilimi ta tarayya wato fce da ke Gombe ita kuma amincewa dai da korar waɗansu manyan jami'an gudanarwanta na koyarwa waɗanda ba malamai ba a bisa zargin su da aikata manyan laifuffuka na rashin da'a. Yayin yanke wannan hukunci dai a taron majalisar gudanarwa karo na 7 wanda aka gudanar da shi a ranar 31 ga watan Janairu wannan shekara ta 2026 a harkotar hukumar kula da kwalejin ilimi ta ƙasa ta NCEE da ke Abuja. A cewar wata sanarwa daga sashen bayanai na kwalejin wanda Ɗahiru Gurama ya sanya wa hannu, kwarar ta biyo bayan dakatarwa da aka yi musu ne a baya, kuma ta dogara ne da sakamakon bincike da shawarwarin kwamitin bincike na musamman da ma'aikatar ilimi ta tarayya ta kafa tare da kwamitin bincike na majalisar gudanarwa waɗanda suka same su da wayannan laifuffuka daban-daban, manyan kuma laifuffuka na rashin da'a. A halin da ake ciki dai majalisar ta amince da mataimakin magatakarda mafi girma a matsayin magatakarda na riko domin tabbatar da ci gaba da tafiyar da harkokin gudanarwa a wannan kwaleji. Wata tawaga a hukumar nan ta samar da ɗorewar samar da ruwan sha da kuma tsafta a nan garin Gombe wato sowash sun kai wani ziyarar goyon baya ga hukumar kula da tsaftace muhalli ta jihar Gombe wato Gosefa a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan da suke gudanarwa na wannan hukumar a jihar Gombe. Tawagar dai wacce ta da Mr. Nsobundu Chigozie tare da tawagar sa ido na Mrs. Felicia Irimia Osibe da kuma jami'ar kula da harkokin ayyukan al'umma Mrs. Obione Cinye. A cewar wani takaddan bayan taro wanda jami'in hukumar yada labarai na Gosefin Abarkan ma ya fitar, ya bayyana cewa ziyarar dai manufarsa shine samar da wani tsari na kwararru a dangane da yadda za a gudanar da ayyuka da sauran shirye-shirye da ake bukata sakamakon ganin bibitan rahotanni da hukumar ta bayar na ayyukan da ta gudanar a baya. Tawagar dai ta sowash ta sami tarbani daga daraktan hukumar Alhaji Yahaya Sa'adu wanda ya wakilci babban sakataren hukumar ta Gosefa, ya kuma godewa ziyaran tare da tabbatar da hazaka na hukumar wajen gudanar da dukkanin ayyukan da ya dace a ƙarƙashin wannan hukuma. Wani tsohon ministan sadarwa a ƙasar nan Farfesa Isa Ali Ibrahim ya kai ziyaran goyon baya ga sakatariyar jam'iyyarsa ta APC. Farfesa Fantami wanda ya ziyarci sakatariyar tare da rakiyar dandazon magoya bayansa ya bayyana wa shugaban jam'iyyar kan cewar gamsuwa da yi da mulki irin na gwamna Muhammadu Inuwa ne ya sanya ya yi wannan tattake na musamman kuma yake ba da cikin haɗin kai da goyon baya ga jam'iyyar a jihar Gombe wacce ita ce take jagoranci. Isa Ali Fantami ya bayyana cewar ya yi matukar sauya irin yadda al'umma suke ganin yadda yake gudanar da ayyukansa, inda suke nuna cewa yana gudanar da ayyukansa a bayan jam'iyyar ta APC. A kuma cewarsa wanda a cewarsa shi yana ɗaya daga cikin wanda suka yi ruwa da suke wajen haɗa kan kawunan wa'annan jam'iyyu guda uku wato ACN da CPA, CPC da kuma CPC. Farfesa Fantami daga bisani sai ya zo na waɗansu daga cikin tsare-tsare na tattalin arziki wanda gwamnatin Muhammadu Inuwa ya ta samar, wanda ya bayyana cewar ya tabbatar da cewar su ne suka sanya jihar Gombe ta yi matukar fice. A nasu jawabai daban-daban shugaban jam'iyyar ta APC na jihar Gombe Mr. Litte a Mangal da
da kuma sakataren jam'iyyar abubakar s goro dukkaninsu sun gode wa farfesa fantami a sakamakon wannan ziyara tasa na haɗin kai da goyon baya. tsohon ministan dai daga bisani sai nausa unguwarsa ta fantami domin ya sabunta katinsa na ɗan jam'iyyar. wani shugaban al'umma a jihar gombe alhaji yaya hamari ya shawarci jama'a da su sake sabunta katin su na zaɓe. alhaji hamari ya bayyana haka ne lokacin da yake zanta da wakilin mutu jmc balki su bibi lakwato kan muhimmancin karatun shaida na ƙasa to national id card da takardar haihuwa wato da kuma katin zaɓe na rajistan na wanda ake yi da rajistar lantarki da ake gudanarwa a ƙasar nan baki daya da ya nuna cewa gwamnati na amfani da wannan bayanai wajen tsara shirye-shirye na cigaban ƙasar nan. cikakken wannan labarin na tafi don gaba kaɗan a labaranmu. a ƙoƙarin magance matsalolin tsaro da ake fuskanta cibiyar kula da rikice-rikice da sulhu ta buɗe wani taron bita na tsawon kwanaki 3 ga kansiloli shugabannin gargajiya da sakatarorin dukkanin masarautu da jami'an tsaro na sassa daban-daban na jihar gombe. an gudanar da wannan taron na ɗakin taro na lela inda manufar taron ita ce ƙarfafa gina zaman lafiya da matakin al'umma da kuma inganta hanyoyin tsaro na gida a faɗin jihar gombe. da yake jawabi kwamishinan 'yan sanda na jihar gombe dcp muhammad bashir mustapha ya wakilce shi ya bayyana taron a matsayin ya zo ne a lokacin da ya dace ganin yadda rashin tsaro ke kara kamari a sassa daban-daban. ya kuma yaba wa masu shirya taron kan hangen nesan su da kuma tattara muhimman masu ruwa tsaki yana mai fatan cewa mahalarta taron za su sami wato za su tura irin wannan ilimi da suka samu ga sauran al'umma da ba samu damar zuwa ba. haka kuma kwamishinan kula da harkokin ƙananan hukumomi da ci gaban da inganta rayuwar al'umma ta jihar gombe alhaji abdulkadir muhammad ya da cewa kiyaye rayuka da dukiyoyi na al'umma na daga cikin manyan nauyi da yake rataya a wuyan gwamnati. ya kuma bayyana cewa taron bitar yana daidai da manufar gwamnati muhammadu inuwa haya na tabbatar da tsaron 'yan najeriya. wasu mahalarta da suka yi magana a yin tattauna da wakilinmu sun gode wa hukumar kan shirya wannan taro suna kuma mai cewa lokaci ne da ya dace sannan sun yi alkawari na amfani da ilimi da suka samu da yada shi domin inganta zaman lafiya na al'ummominsu. babban abin da ya jawo hankalin mutane a taron shine yadda aka rangada wa kwamishin na kula da harkokin ƙananan hukumomi kwalliya a lokacin taron. Participants are coming here together to learn some techniques and add to their own that they have. shugaban kwamitin gara gasan cin kofin sarkin gombe na shekara ta 2026 alhaji ahmad shu'aibu gara gombe ya kai ziyarar wayar da kai ga mai kaltungo mai tangle da kuma sarkin findiga domin sanar da su muhimmancin wannan gasa. alhaji shu'aibu ahmad gara ya bayyana cewa manufar shirya gasar na cin kofin sarakunan ita ce haɗa kan matasa gano basirar su tare da inganta tsaro ta hanyar shagaltar da su da harkokin kwallon kafa. sanan shu'aibu garan ya bayyana cewa cibiyar ta green wild green sports center ita ce ta shirya wannan ta ɗauki nauyin gasan kuma ana sa ran za a gudanar da ita a dukkanin masarautu da gundumomin gargajiya 14 na jihar ta gombe. alhaji shu'aibu ahmad gara ya bayyana cewa karshen gasar zakara zai samu kyautar kudi naira miliyan 5 wanda ya zo na biyu kuma zai sami naira miliyan 3 yayin da waɗanda suka zo na uku kuma za su karbi naira miliyan 2. ya kuma ƙara cewa za a kuma ba da kyaututtuka daban-daban ga fitattun 'yan wasa
ciki har da mafi kyawun mai tsaron raga wanda ya fi zura kwallaye a raga, gwarzon dan wasa mafi daraja da kuma mafi kyawun masarauta a bisa bin ka'idoji da dokokin wannan wasa. A jawabansu daban-daban mai kaltungo injiniya Salim Muhammad da mai tangale Malam Sanusi dan ladi mai yamba da kuma sarkin Findiga Alhaji Muhammad Siyuji Ahmad dukkaninsu sun yaba da kokarin kwamitin wajen kaddamar da gasar tare da ba da tabbacin cikakken goyon baya domin samun nasarar wannan gasa. Shugaban karamar hukumar Yamal Tudeba Alhaji Abubakar Hassan Difa ya bayyana aniyarsa na aniyar karamar hukumarsa na sa yin haɗin gwiwa da dukkanin ƙungiyoyi masu jajircewa wajen bunƙasa wannan yanki. Alhaji Hassan ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓar lambobin yabo na ƙwarewa daga dandalin tattaunawar matasa na arewa maso gabashin ƙasar nan wato North East Youth Consultative Forum da kuma wata ƙungiyar mata mai suna Gombe abin alfahariya a sakatariyar karamar hukumar ta Yamal Tudeba. Shugaban ya kuma yaba wa gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da uwar gidansa Hajiya Asma'u Muhammadu Inuwa Yahaya a bisa shirye-shirye da tsare-tsare da dama da suke aiwatarwa domin karfafa matasa da mata a fadin jihar Gombe. Ya kuma tabbatar da cewa majalisar karamar hukumar za ta ci gaba da jajircewa wajen magance kalubale da suke jawabi kan lambar yabon. Sakataren karamar hukumar Yamal Tudeba Alhaji Ibrahim Aliyu da kuma kansilan mazaɓar Deba Hajiya Hauwa Garba dukkaninsu sun ce nasarorin da shugaban ya samu ya jawo hankalin mutane daga waje har yankin. Sun kuma bayyana wannan lambar yabo a matsayin wani ƙarin ƙarfafa gwiwa ne domin a ci gaba da ayyuka wa terawa a yankin. Jakadun dandalin tattaunawar matasa a na arewa maso gabashin ƙasar na Ismaila Paul Bayo ya yaba wa shugaban bisa yadda ya taka rawar gani a shirye-shiryen bunƙasa rayuwar al'umma tare da ƙarfafa matasa gwiwa da kuma ci gaban wannan yanki. 'Yan kasuwar wato karafa bola jari a jihar Gombe sun yi kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta taimaka ta dakatar da haramcin kasuwancin da ta musu a hali yanzu ya shiga mako na uku. An dakatar da kasuwancin ne a bisa wannan rashin fahimta na taimakawa wajen saka kadarorin gwamnati da na masu zaman kansu. Wakilinmu Muhammad Ibrahim Fantami na dauke da karshen rahoton. Mukaddashin shugaban kungiyar bola jari ta jihar Gombe Adamu Aliyu ya ce haramcin ya shafi mambobinsa sama da 100,000 faɗin jihar Gombe, lamarin da ya jefa su da iyalansu cikin matsanancin halin tattalin arziki. Akwai da yawa a cikin mu wanda an fito abin da ake samu din 4,500 ne 6, wanda 10,000 ba kowa yake samu ba. Ta ga wanda yake samu kasar da 10,000 5,600 ba lallai a ce yayi wani ma a gidan nashi ma yana da iyalai da yawa ba zai rike shi ba zai lallaba. Ta ga a ce yanzu ya kusa 3 bai fita ba labai ai komai zai faruwa, mutane sun shiga yanayi. Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana haramcin a matsayin mummunan abu, suna masu cewa harkar bola jari ita ce kadai hanyar samun abin sanya a makoshi. Ba ma iya ɗawainoyin mu ba, bukatunmu da na wasu daga cikin 'yan uwa iyaye duka da ikon Allah dai dalilin wannan sana'an ko in ce ta hanyar dalilin abin da muke samu a cikin wannan harka din muna gudanar da su gwargwadon iko yadda ake bukata. Roƙonmu ga mai girma gwamna, mu muna gudanar da sana'ar mu akan tsari yadda ya kamata, kuma mukan sayi kaya a gurin wanda muka yarda da su, ba ma sayan kaya a gurin kowa da bata gari da wasu miyagu. Mukan gudanar da harkoki yadda ya kamata daidai gwargwado, mukan bi tsari duk dokoki da gwamnati tsara a kai, mukan yi iya kokari a kai, mukan kare dukkan wani mummunan abin da zai shiga mana cikin harka, domin zaman lafiya ya fi zama dan sarki. Duk da amincewa da cewa akwai 'yan bata gari a cikin harkar, masu sana'ar ta bola jari sun rage gwamnati da ta duba kada ta hukunta masu bin doka saboda laifin wasu kaɗan. Ƙungiyar ta ce tana nan daren kan haɗa ƙarfi da gwamnati da hukumomin tsaro domin tsaftace sana'ar ta bola jari da tabbatar da bin doka, tare da roƙon
a sake duba haramcin cikin gaggawa domin rage wa membobinta raɗaɗin tattalin arziki. Muhammad Ibrahim Fantami, labarun James. To jama'a, da wagga labari ta 'yan bola jari muka zo ga ƙarshen wagga labarai, sai dai kafin mu kawo muna iya tiso muku biyu ko ɗaya daga cikin wayanda sun kai Kano. Mun kuma kawo muku labari da farko cewa gwamnatin jihar Gombe ta rattaba hannu na fahimtar juna ga ƙasar nan ta New Zealand a dangane da kiwon kaji. Kun kuma ji cewa mataimakin gwamnan jihar ta Gombe ga ya yi kira ga matasa da suka koyi ɗabi'a ta rubutu da karatu domin inganta ilimi a ƙasar nan baki ɗaya. Da ƙarshe mun kawo muku labarin cewar cibiyar sulhu ta buɗe wani taron kwanaki 3 na ƙarawa juna sani a dangane da harkokin da suka shafi bunƙasa tsaro da kuma wanzar da zaman lafiya. Ƙarshen labarin yau ɗin kenan, ukwan lahiya.